kuma mun waye gari yanzu a nan abinda yan hizba din suka yi, kana zaton mata nawa aka kama a nan masu ciki a wanda suke zama nan a State Road da sauran gurare. Ka tambayi malam Aminu Daurawa ko Aminu Din Gaisha, mutum da mata nawa aka kama ana suna da ciki, almajirai suna haifa almajirai a kan titi. Wannan ba za mu yarda da wannan ba, saboda lokacin ya zo, wancan lokacin da muka ja saka musu muka kyale su muka yi kamar mu gane ba. Amma yanzu a jihar Kano muna da arziki, mu gwamnati, mutanenmu suna da arziki, mun kai matsayin da yake wa'anda Allah ya sa suka samu wata rashin sa'a, domin abin sa'a ne, duk iri ɗaya ka haife mu, ba wanda ya wannan riƙewar da ka shigo da shi in ka buɗe ba komai a ciki, wannan yan jariri ya fito. A duniya abubuwa suka zo, wasu suka bi hanyar samu, wasu suka bi hanyar rashin samu, wa'annan mutanen sai mun taimake su sun bi hanyar samu. Mafiya yawa na wa'annan mutane ma ba 'yan jihar Kano ba. Mu muna son kowa ya zo ka yi harkar ka ta arziki ka je ka tafi, amma ba za ka zo da harkar tsiya a jihar Kano shikenan sai mu rungume ka kawai shikenan dan ka iya Hausa ko kuma addinin mu ɗaya da kai ko kuma daga nan bangaren kake ko waɗansu abubuwa ba. Addinin mu ɗaya, ka zo ka yi ilimi, ka yi addinin mai kyau. Addinin mu ɗaya, ka yi ilimi, ka zama mutumin kirki, ka zama wanda yake zai rike kansa da sauran jama'a. Irin abubuwan da muka gani kullum ana cewa Bahaushe ya yi tsarin iyali, wasu ce ya yi daidai, ya dace da addini, ya dace da al'ada, bai dace da kaza ba, malamai suna ta faɗan nasu. Ni a guna ba laifi bane ka haifi yara ɗari, amma ka tabbatar zaka kula da su. In zaka kula da su ba ni da matsala da kai. Bahaushe yanzu ya juya kayyade iyali, ya haifi 'ya'ya 30, ya ɗebu ya dube su, ya zaɓi 2 ko 3 a ciki, ya tura ragowar gabas. Wannan shi kayyade iyali a gurin mu nan. Na ɗebi wanda nake so, na sallami ragowar nan sun tafi guraren da ba su taɓa zuwa ba. Yaro ɗan shekara 5 shekara 6 gashi nan muna ganin su akan titi, sun tafi sun je gurare ba uwa ba uba, babu wani ɗan uwa, an ɗora musu haraji, duk rana malami sai ka kawo masa kaza, tun yana kankane yaro sai ya kawo, ko me zai je zai kawo, babu ruwan wanda ya tafi shi. Da yawa daga cikin malaman nan ba a gwada su ma an ga menene ilimin su ba, ko menene dattakun su ko karakta da bature yake faɗa, halayen su. Ka ɗauki ɗanka ka ba saboda kawai kai ka ba da bitalma.